ina tsoron ƴaƴanki ne ruwa. In ko kai wuf da ni zan saya maka mota har da babban gida. Na so in yi wuf da ke to ina tsoron ƴaƴanki ne ruwa. In ko kai wuf da ni zan saya maka mota har da babban gida. Sha rayuwa ta ina so in ga na tuka mota kuma sai dai tsoro nake kar a sami ni allura a kokon zama. Domin ƴaƴanki sun ce fa auren mun nan to idan mun yi ma ni kam duka kawai za su min ba za su kira ni babansu ba. Da zana aure ki to amma faina da sharadi daya, sai in kin so ma aurar da wannan yarinyar masifaffiya, sannan yaron ki dogo bakin nan shi din sai ki mai kurciya. In har kika min hakan ko a yanzu a daura bani in kirjiya. To da dai fi kam in ba haka ba kuma to kin ga hanya ta kin. In ko kai wuf da ni zan saya maka mota har da babban gida. Na so in yi wuf da ke to ina tsoron ƴaƴanki ne ruwa. In ko kai wuf da ni zan saya maka mota har da babban gida. To ga wani shawari dan ina da vakansin soja kwaya daya. To kai ne zaka je in ka dawo ka fi zaton su baki daya. Ni kan ba za ni ba dan kafata ta goce ga baki daya, sai dai ki bi malamai tun da kin shaida dai za su yi kurciya. Tashi mu je gurin malamai bayan Allah su yo dubiya, dan karkar sani kai yo rashin mota da gida ga baki daya. Sai dai ki gaba zan biyo bayan ki na ta shan tsamiya, dan yarki tana fushi kar ta je ta ritsani na kasa yin zilliya. Ai gaskiya ne ai, yi gaba kawai.